من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau shine 25 ga watan hudu shekara 2021 miladiya, amma in ji malaman tarihi aka ne alarma 25 ko kuma Allah madaukakin sarki ya amince mu ci gaba da tafsir na alqur'ani wanda muke a cikin wannan wata na Ramadan. A kowace rana muna fata Allah shi taimake mu. Idan ba a manta ba, jiya muna cikin suratul anfal. Yau za mu tashi kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haq. Yau tarihin da ke gabanmu duka labari ne na yakin Badar. Allah mai girma da daukaka yace kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haq wa inna fariqan min al mu'minina lakarihun. Na farko darasin da zamu dauka a cikin lamarin yakin Badar yana nuna mana addinin musulunci yanzu halin da muke ciki kama abu ne mai sauki wanda an gama wahalhalun shi. Yanzu in zakai sallah ba mai hanaka, in zakai azumi ba mai hanaka, duk wani abu da zakai na ibada ba wani da kake tsoro dan zakai aikin ibada. A da kuma lokacin zuwan musulunci bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi masa wahayi, ya zo ya bayyana wannan wahayin. To bayan kin ansa wahayi da wasu suka yi, to kuma suna kokarin ya kaddu wanda yace zai yi musulunci din. Kuma a tashin farko ba a ma shar'anta aka ba su dama na cewa duk wanda ya taba ku taba shi ba, ana ta tsangwama su sun yi shiru har suna cewa Allah a ba mu dama mana. Alam tara ilal ladzina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus sala, har suna cewa Allah a ba mu dama waɗannan da ke tsangwama mu mai da martani. Allah ce a ku dai ci gaba da sallah tukun, a ci gaba da sallah ana zakka. Saboda haka akwai lokaci har Allah ya shar'anta cewa duk wanda ya taba ku ba a yadda ku taba kowa ba, amma in mutun ya taba ku kurama. So anan baya da aka ce ulaika humul mu'minuna haqqan, waɗanda suke muminai na ƙwarai. Allazina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, Allah sai ya ce to waɗannan bayi na ƙwarai, ulaika humul mu'minuna, sune muminai haqqan tattagariya. Yace lahum darajatun, suna da darajoji inda rabbihim, a wurin ubangijinsu. Wa magfiratun, kuma suna da wata irin gafara. Wa rizqun karim, kuma suna da arziki na mutunci. To kamar yadda dalilin tsaye da sallah din nan da kuma bada zakka, Allah mai girma da daukaka yayi musu alƙawarin rahama, to shi ma kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi, kamar yadda ubangijinka ya hidda ka daga cikin gidanka saboda gaskiya. Kuma wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, da yawa daga cikin mu'mine ba sa son fitai, to shi ma kamar yadda aka yi hakan, dalilin shi ma lahum darajatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun karim. Ina fata an fahimta. Kamar yadda wancan aikin yake da lada, shi ma wannan aikin na fidda ku da aka yi shi ma ladarsa daban ne. Ina fata an gane. Kuma a lokacin yujadilunaka fil haqqi,
يجادلونك في الحق بعد ما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون ياكم بدر الله ينا نونا منا تشيوا أكوي ودن دا يجادلونك في الحق بعد ما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون واتو wasu daga cikin mu'minan ba sa son tafiyar wannan zuwa yakin badar su kansu ga su mu'minai ne amma dalilin wasu abubuwa da suka faru manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya musu cewa a tafi ai jihadi ga waɗannan da suka taba mu sai Allah ce yujadilunaka suna maka jayayya fil haqqi cikin lamarin gaskiya ba'da ma tabayyana bayan kuma gaskiya ta riga ta bayyana ka annama yusaquna ila almauti wa hum yanzurun yanda kasan a aje mutuwa ne a kore mutun a ce yayi wajen mutuwa to haka suke kallon yakin sai Allah ya ce wa idhi ya'idukum Allahu ihda ta'ibatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra zati shawqati takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta adabir al-kabirin to yaya akai wasu ake ce musu a tafi jihadin suke ja da baya al'ummomin kashi biyu ne akwai waɗanda al'umma ne waɗanda suke da yawan dukiya suna ganin idan aka je aka yake su aka samu ganima to anan ne za a samu kayan fama a tsaya a yi shiri yadda duk wanda za su tunkaro su suna da damar da za su iya kare kansu shi kuma manzo Allah sai ya bada dama waɗancan su kuma masu makaman masu tsanani su ya kamata a kai mahari idan aka karya su musulunci zai zauna lafiya to abinda ya kawo jayayya kenan su suna so a yaki waɗancan waɗanda ba su da kayan yaki amma akwai ganima tattare da su dan haka tunda suna takalan musulunci to wannan ganima ai amfani da ita wajen raya addini da samun makamai shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi wahayin cewa to waɗancan masu makama masu tsanani in aka karya su ai ta kare ina fata an gane shine wa idhi ya'idukumullahu tuna lokacin da Allah ya muku alƙawari ida ba'ifataini daya daga cikin al'ummomin nan annaha lakum tazama ita ce wadda za ku yaka ko waɗancan masu kayan fama ko kuma waɗannan masu ganima wata wadduna amma ku kuma kuna son anna ghayra zati shaukati wadda ba su da kaya shine wanda ba su da kayan makamai takunu lakum su zama su ne za ku yaka shi kuma Allah yana son a karya masu makaman me dalili wa yuridullahu Allah yana son ne an yi hikkal haqqi bi kalimatihi gaskiya ta tabbata bi kalimatihi da kalmomin Allah da yayi alƙawarin cewa kataballahu la aglibanna ana wa rusuliya Allah yayi alƙawari cewa sai yayi rinjaye da shi da ma'aikansa shi yasa Allah ya ce to a taba masu makaman yanda in an karya su to ba sauran wani wanda zai daga musu kara kuma shine wa yaqta adabiral kafirin a yanke bayan kafire daga inda aka karya ogogi to kanana kuma dole ba su da ta cewa sai ya ce yaya liyuhiqqal haqa wa yubdilal batila walau karihal mujrimun liyuhiqqal haqa domin gaskiya ta tabbata wa yubdilal batila ƙarya ta baci walau karihal mujrimun koda masu laifi ba sa so sai ya ce yaya إذ تستجيسون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين إذ تستغيسون ربكم كتنا لوكا چندكو كي نيمان آغا جنقو بانج جنقو شيني ألوكا چند مومينيك سكا غبا مكوا إند أكتون كارا ورما سكايا فاماني شيني إذ تستغيسون ربكم تنا لوكا چندكو كي أدعا كينا فاستجاب لكم سيكو الله يأنسى مكو yace to anni mumiddukum bi alfin minal malaikati ni ko zan taimake ku da malaiku guda dubu kuma malaikun nan murdafina wasu zasu biyo bayan su bayan wannan dubun ta farko kenan mumine bayan iya yawan su ga su yan kadan sai Allah ya ce to zai taimake su da malaiku su kama masu sai ya ce yaya وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم وما جعله الله ألا بيسن ونن البشر نتي وزا أباس ملائكوبا إلا بشرى سيدي دن يزم البشر أولنس يزم فرنشكي
wani tatama inna bihi qulubukum kuma dan zukatan su sunatsu dan haka da aka ce za a bada malaiku rubu sai aka ce murdafina akwai wasu dabda su ma za su biyo su shi yasa Allah mai girma da daukaka a can a in ka dauko lantana lul birra to anan sai Allah ya ce zai kare su da malaiku bi khamsati alafin minal malaikati farko aka ce bi salasati alafin minal malaikati munzalin sannan kuma bi khamsati alafin minal malaikati musawwamina sune wanda aka karo din kenan an bada dubu aka bada dubu uku aka bada dubu biyar ina fata an gane shine Allah mai girma da daukaka ya ce wa man nasru taimako bai zowa daga kowa illa min indillahi sai daga wurin Allah inna Allah azizun Allah mabuwayi ne hakimin gwani to Allah ya san cewa suna cike da tsoro tunda an ce za a tunkari masu makamai ne domin hikimar da ke akwai ciki shine waɗanda suke da makamai in aka gama da su to shikenan kuma ba wani sauran wanda ake shakku to tunda akwai tsoro tsoro yana iya hana mutum bacci in kasancewa gobe akwai wani abu da zai faru da kai na matsala dalilin haka kana iya kasa yin bacci to sai Allah mai girma da daukaka yayin nufin magance masu wannan tsoron yayin nufin magance masu rishin baccin yace iz yughshikum an-nu'asa iz yughshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu 'alaykum minas samaa'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba 'ankum rijzash shaytani wa liyarbita 'ala qulubikum wa yusabbita bihi al-aqdam to filin da za a je a gwabza din nan fili ne na Badar Badar din nan kuma wuri ne mai rairayi mai yashi kuma nan ne aka yi mahada nan za a je a gwabza da makiya to ga halin tsoro suna ciki sai Allah ce izigushikum an-nu'asa to na lokacin da gengedi yazo ya lullube ku amanatan minhu saboda aminci ne daga wurin Allah sai ya cire muku wannan tsoron ya ba ku dama ku kai bacci kuma tunda in an je za a gwabza in dai kan rairayi ne za a yi fada to dole zai zama rairayin nan in ka taka shi darjewa zai to wayunazzilu minas samaa'i ma'an sai Allah ya safkar da ruwa daga sama za mu tsallake ka dan me dalilin safkar da ruwan wayusabbita bihil aqdama ne ai dan duga dugai su tsaya tunda an yi ruwa kasa ta yi dandani in ka taka zaka tsaya da karfin ka ina fata an gane an safkar da ruwan nan liyu dahirakum bihi don Allah ya tsarkake ku da wannan ruwan ku samu damar yin alwala da ibada kuma ana filin daga tunda Allah ya ce ko ana filin daga sai an yi sallah wa yuzhiba ankum rijzas shaytani don Allah ya tafiyar da dattin shaytan din nan tsoron nan da kuka ji shi kanshi tsoron sharrin shaytan ne to Allah yayi haka dan ya natsar da ku kuka samu damar bacci kuma aka yi ruwa don Allah ya tafiyar muku da wannan sharrin shaytan na tsoron da kuka ji waliyarbita ala qulubihim dan Allah ya daure zukatan ku imanin ku ya tabbata ina fata an gane wayu sabbita bil aqdam domin duga dugan ku su dire yadda ta kamata sai Allah ce izi yuhi rabbuka ila al malaikati anni ma'akum basabbitu alladhina amanu sawulqi bi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-anaqi wadribu minhum kulla banan saboda haka tunda Allah yayi alƙawarin aiko mala'ikun to ga wahayi an yi zuwa ga mala'ikun su ma izi yuhi rabbuka ila al malaikati tunda lokacin da ubangijinka yayi wahayi zuwa ga mala'iku yace anni ma'akum ni ina tare da ku ku mala'iku maza fasabbitul ladzina amanu ku je ku tabbatar da masu imani shine ku tsaya ku yi ruwa ku yi tsaki wurin gwabza wannan sa'ulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba Allah ce zan jefa tsoro a cikin zukatan kafiran domin duk yadda mutum yafi karfinka ko kafi karfin shi duk wanda Allah ya jefa ma tsoro to yaki ya ci shi sai Allah ya ce to sa'ulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba zan jefa tsoro cikin zukatan kafiran sai Allah ya bada sata amsa idan kun je gwabzawa da su fadribu fawqal a'naqi ku bugi umarun kunne shine saman wuya fadribu fawqal a'naqi ku bugi saman wuya shine makasa duk dan dambe in ka tambaye ya san wurin za a ga garjejin kato tsaye amma da ka duka kaso kai wurin sai ka ga shi kwance yana karkarwa to Allah ya bada sata amsa yace umarun kun ne kenan fadribu fawqal anaqi sannan
wadribu minhum kulla banan kubugi kowace gaba domin aka tsaya iya fadribu hokala anaki kubugi nan saman wuyan nan to zai zama in ka bugi kawa ko hannu ko kai ka aikata haramin saboda nan Allah kadai yace a buga to dan Allah ya fidda ka cikin wannan sai yace wadribu minhum kulla banan kowace gaba ma ku bugeta amma dai ga sata amsan maka sana dai yace mi ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب ذلك بأنهم sakamakon abun da yasa Allah ya masu wannan hukunci bi annahum shaqullaha wa rasulahu saboda sun sabawa Allah da manzonsa da sabawai kadai suka yi basu tunkari masu imani basu ce zasu yake su da Qur'ani ya ba su freedom su yi abin da suke so na addinin su kalura har kullun addinin musulunci bai karantar da ta'addanci cewa wai dan mutun yake addini ka kashe shi a'a kai mashi wa'azi idan bai ji wa'azi ba duk abin da zai bauta ma waje ya bauta amma abin da Allah ya baka dama cewa in yazo ya ce zai taba ka to kuma ba a ce kai shiru ba ina fata an gane sai Allah ya ce wa mayyushaqiqillaha wa rasulahu duk wanda yake sabawa Allah da manzonsa fa inna allaha shadidul iqab allah mai tsananin uquba ne sai yace yaya zalikum fazuqu ni shi daya wa anna lil kafirin adhaban nar yace zalikum fazuquhu wannan bala'in da allah yace ayi masa yace ku dan dane shi duk inda zaka ga fazuqu sai dai alifi amma yace fazuquhu guda daya ne yace wa anna lil kafirin azaban nar kafirai suna da azabar wuta bayan wannan bala'in Allah ya ce mu'mine su yi masu wannan to kuma ranar kiyama suna da wata azaba ta musamman shine Allah mai girma daukaka yace qatiluhum yu'azzibhumullahu bi aidikum wa yukhzihim wa yansurukum alaihim wa yashfi sudura qaumin mu'minin wa yuzhib ghayza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun hakim shine Qur'ani yace يا ايها الذين امنوا اذا لقيتم الذين كفروا ذهبا فلا تولوهم الادبار الله ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku bayi wadanda suka yi imani idza laqitum allazina kafaru idan kuka hadu da kafirai zahafan gaba da gaba kenan ka gansu sun ganka sai Allah ce to kul fala tuwalluhum aladbar ka ku juya musu baya shine a samu dakewar zuciya tare da ku to wanda ya sake ya juya baya fa wa mai wallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitali naw mutahayyizan ila bi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam wa bisal masir sai Allah ce wa mai wallihim duk wanda ya juya masu baya yawma idhin a wannan rana ya juya duburahu bayan sa Allah ya ce sharadi biyu yasa kawai zaka juya ya zama baka yi laifi ba illa mutaharrifan liqitalin sai dai in juyawa ce ta hikimar yaki irin an zo filin daga kun san ja da baya irin na rago ko idan ya ja baya gida zaya shiri ne yake to shi ma ya zama matsawa kai kana zunguro kaguri dan yayo wajenka ka waro shi shine daya shine mutaharrifan liqitali aw mutahayyizan ila fi'atin ko kuma kai kokarin guduwa ne zuwa ga al'ummarku shine kana nan tsaye ana fafatawa ashe ko da zaka ankara sun kusa sai ma kofar rago wasu sun taro nan wasu sun taro nan to babu laifi fanfara da gudu shiga cikin mutanenku an baka dama kawai ka fanfara da gudu ka shiga tsakiya Allah ce to in dai ba wannan dalilin bane faqad ba'a bi ghadabin min Allah to mutun ya dawo da hushi na daga wurin Allah wa ma'awahu jahannam kuma koma shi wutar jahannama wa bisal masir makoma kuma tayimu ne to bayan wannan sharadin kuma akwai wani sharadi da zai iya saka gudu bayan wanda yazo cikin wannan ayi misali ya zama kai kadai ne makiya kuma su kai uku ko kuma ku goma ne makiya su wuce nawa su wuce 20 ya zama an maku linki sama da biyu amma in dan linki daya ba a baka dama gudu ba ina fata an gane don an ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima annafu fikum du'fa in takum minkum 20
sabiruna yaglibu mi'ataini wa in takum minkum mi'atun yaglibu alfa min alladhina kafaru bi annahum qawmun la yafqahun sai can aka ce a ranar khafafa Allahu ankum alima anna fikum dhufa wa in takum minkum mi'atun sabiratun yaglibu mi'ataini ina fata an gane kenan wancan tashin farko annabi sai aka ce mutun 100 zasu iya rinjayen mutun 200 kenan an yadda kowane mumini daya zai iya jajircewa kan maƙiyi biyu to in ya wuce biyu kuma in ya gudu bai lahi ba ina fata an gane to akwai kuma wadanda suka fahimci cewa daga cikin malaman tafsiri suka ce to wannan ya kebanta ga ranar badar ne kawai idan ba ranar badar ba dan ka gudu ba za a ce ma shikenan ka zama dan wuta ba me dalilin su suka ce saboda an ce yauma izin don an ce wa man yuwallim sai aka ce mi yauma izin a wannan ranar ne kawai to amma a har kullun ayoyin qur'ani idan zaka dauke su ka danganta su ga wata rana ne guda daya ko wata al'umma guda daya ainan da aka ce ya ayyuhallazina amanu a lokacin duk wanda ke duniya shi ma ba a haife shi ba amma kuma ya yadda yana cikin ya ayyuhallazina amanu din ina fata an gane kenan da aka ce wallazina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul janna ka yadda cewa lokacin duk wanda ke duniya babu shi amma yanzu yana ciki da aka ce allazina yakuluna riba masu cin riba lokacin duk wanda suke duniya ba su nan amma mutun ya yadda mi ya yadda cewa yanzu yana ciki akwai ya ayyuhallazina amanu da tabbas ta kebanta ga mu'minan wancan lokacin ne da jin ta kasan baka ciki kamar yanzu da aka ce ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa ayyuzana lakum ku masu imani kakku shiga gidan annabi sai dai yin izini ya baku to yau ga yamma ina zaka ga gidan annabi da zaka ce sai ya baka izini ka shiga da jin wannan ya ayyuhallazina amanu ka san baka cikin ta ina fata an gane sai dai kai da ji ka san dai ya ayyuhallazina amanu nan baka ciki sai dai ka karanta ka samu ladarta ina fata an gane sai Allah ya ce falam taqtuluhum فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمي وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم الله mai girma da daukaka yace falam taqtuluhum ba ku kuka kashe su ba lokacin da aka gwamza wannan yaki walakin Allah qatalahum Allah shi ya kashe su ni aya nan take nuna maka cewa nasaran nan ba ta ku bace Allah shi ya ba ku nasarai wa mara maita kuma ba kai jifa ba izra maita lokacin da kai jifa kaji wani karatu kuma wa mara maita baka halba ba ko baka jefa ba duma nasu daya izra maita lokacin da ka jefa yadda ka san an warware magane amma mine ne ma'anan magane a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dauki abun jifa ya jefe makiya jifa yayi amma dauka abun jifa ya je ya tadda wanda aka jefa ya same shi har bukata ta biya wannan kuma ba aikin shi bane idan ya jefa ya gama to shine sai Allah ya ce wa mara maita kamar a ce ba kai ka sadar da jifan nan zuwa ga wanda ka jefa ba izra maita lokacin da ka jefa walakin Allah harama Allah shi ya anshi dawainiya yayi ruwa yayi tsaki wurin biyan bukatar jefawar da kai don mi Allah ya bada wannan nasara wali yubliyal mu'minina minhu bala'an hasanan don Allah ya jarabci mu'mine jarabawa hasanan kyakkyawa ita kanta nasara in Allah ya baku to jarabawa ce kyakkyawa a ga za ku yi tinkaho ko ko za ku yi wa Allah godiya inna Allah sami'un Allah majini alimu masani yace zalika ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين Allah ce zalikum wannan bayanin da aka dauko tun daga farko har karshe haka yake wa anna Allah lalle Allah muwahhinun mai raunana kaidal kafirina makircin kafirai ne yace in tastaftihu in tastaftihu faqad ja'akumul fath wa in tantahu fa huwa khairul lakum wa in ta'udu na'ud wa lam tughni 'ankum fi'atukum shay'an wa law kasarat wa anna Allaha ma'al mu'minin yace in tastaftihu idan kun yi addu'a ta samun nasara faqad ja'akumul fath to budin yazo nasara ta samu yace wa in tantahu idan kuka hanu
daga yin alfahari nuna kokarin ku ne fa huwa khairul lakum shine alkhairin naku ne wa in ta'udu in ko za ku koma kamar irin abun da ya faru can walaqad sadaqakum Allahu wa'adahu iztahu sunahum bi iznihi hatta idza fashiltum to in za ku ƙara yin irin wannan sabani to na'ud za mu koma mu ma kuma wurin jaraba ku kuma walan tuguni ankum fi'atukum shay'an walau kasurat duk irin yawan ku ba zai taba yi muku amfani ba domin Allah mai girma da daukaka ya gaya mana a wani wuri inda kuka zo kuna alfahari idza ajabatkum kasratukum amma fa lam tuguni ankum shay'an wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbirin kenan kullun masu imani Allah na masa gargadi ba a san alfahari yace wa anna Allah ma'al mu'minina Allah yana tare da mu'minai yace ya ayyuhallazina amanu ya ayyuhallazina amanu adiwullaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un mu saurari wani karatu na Allah yace ya ayyuhallazina amanu ya ku bayi wadanda suka yi imani atiullaha wa rasulahu ku yi wa Allah da manzonsa da'a to dubi wani karatu maimakon a ce wala tawallaw anhuma sai aka ce wala tawallaw anhu don a nuna maka dokai guda daya ce dokar da annabi ya kawo ita ce ta Allah ba wai hadisi daban shine dokar manzon Allah qur'ani daban shine dokar Allah in kai haka ka raba Allah da annabi ka ce dokar Allah daban dokar annabi daban to in ka ce dokar Allah daban dokar annabi daban shi annabi wurin waye an so dokar shi tashi ce ya zanna ya kera don a nuna maka abun daya ne sai aka ce wala tawallaw anhu dan aduna damirin dokan nan guda daya ce shi ma bai da tashi aiko shi akai shine Allah ya ce doka Allah ita ce qur'ani idan ka karanta cikin la yuhibbu llahu aljahra Allah ya ce innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna ay yufarriqu baina llahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna ay yattakhizu bayna zalika sabila sai Allah ce ulaika humul kafiruna haqqan duk wadanda za su raba su ce wannan doka Allah ce daban wannan doka annabi ce daban sai Allah ce wadannan kangararru na karshe kenan kenan kamar kana so ka raba Allah daban annabi daban ka ce dokar shi daban doka wannan daban shi kuma ka mance sunan shi ar-rasulu dan aike shi kuma dan aike ho bai da nashi inde aiken ka akai aka ce je ka ce kaza to sakon ba naka bane in ka ƙara kai shi shigi sai Allah mai girma daukaka yace wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un la takunu karku kasance kallazina qalu sami'na kama wadanda suka ce mun ji amma wa hum la yasma'un ba sa sauraro sun saurara amma sami'na wa asaina akwai sami'ina wa asaina akwai sami'ina wa adana sai Allah ya doka ya ce to kakku zama wadanda suka ji amma kuma aikin kuna nuna cewa ba ku ji ba muna fata Allah shi taimake mu Allah ka sa mu yi kyakkyawan karshe Allah ka sa